Umar Liman Mekit. Masoyiya ta ke ce, muradina ke ce, ki dai na sani a zuciya fannin soyayya. Masoyiya ta ke ce, kika sani na yau so ban shirya ba. Tunani na ya bani idan na rasa ki ba zan so wata ba. Biyo aune ba kawai na ji zuciya ta yi miki ba batar ba. Domin ke ni na dawaramar so ne gaba na jagayya. Wata rana ne ni ina ta rubutu zaune wurin aikina. Victor Idris ya bin wani aiki sai na zauna na a cikin aikin sai na ji an yi kiran sunana da waigawa na ga Aisha kyakkyawa mai kyau na shirya. Tana a tsaye ba ta yi magana ba tana aikin kallo na. Ni ma a kan nake na gaza yin magana wasu wasi raina. Sai dai ta maza na fada mata kin yi shiru kuma kin yi kirana. Mene ke dabba da ke ki sanar mini karki saya jin kunya. Ta ce mini tun daga nesa ta ɗauki kafa ta tsawo har guna. Za a yi biki na kawarta ta zo sai in bayi tukina. Na ce mata ba komai wannan ne kika ya min rana. Ta banyar bas ta gaya mina adres ta yi gaba ta yi godiya. A bayan ta tafi ne shi tunani na ta yake damuna. Da safe da rana da daddare kuma a haka nake yin kwana. Na kasa zama guri ne soyayyar ta tana sokana. Wayo ni Allah na shiga damuwa yau fannin soyayya. Na je can gunfatin na gabatar da in wasu waƙoƙina. Ni na yi zaton zanganta gurin fatin ga mutum tattauna. Amma sai na yi duba na har na gama da tunani raina. Me na yi banganta ba haka na tafi gida raina na soya. Haka na shafa wata ɗaya in kuwa sun rasa gano kaina. Ina halin saka mai wuya sai na ji an yi kiran lambana. Kamar ba za na daga bana dauka wai wake damuna. Abin mamaki sai na ji an ce kar da ka juyan baya. Na ce wai wace ce me yin magana ni ban gane ba. Ta ce kai hakuri Umar za ka sani yanzu ba wai ba. Na kamu da san ka zuciya tun da dadewa ban furta ba. Na ta tunanin za na fada maka na kizan shawiya. Kawai na gagara na furta inda kizan iya cutar kaina. Ina roƙon ka kaso ni kar da ka bar ni masoyin raina. Na ce mata wace
biyo